sawa wa kucheso Zeba vagina mirai Inya murai wa kucheso Zeba vagina mirai Aliyo abdillahi dino mai atena isar mai Daga isu watai agare kaya ya ba makashima Shiye kete wa baba dino bashida kama Kumai kate ye makazai vaya tunwa na haushi Jafar Ibrahim masoyinka jagoran team din dake gudanar da wakokin campaign ɗinka daga nan jahar Kano wannan kadan daga ciki kenan kuma yanzu muka fara ina so in yi amfani da wannan daman domin in isar da sakon gaisuwa na ni kaina da kuma sauran masoyanka maza da mata musamman mata da yawa waɗanda zaka gansu za su fito a cikin wannan bidiyon sun ce in gaishe ka za mu gudanar da bidiyon ba da dadewa ba don ma akwai wasu dinke-dinke da ake musu ne da za su sa a ciki ba a kammala ba ba don haka ba da tunun ma mun yi bidiyon don haka yanzu muka fara kamar yadda kuka ji a wannan wakar ina cewa sababbin wakoki na nan tafe har da bidiyo to lallai suna nan tafe mun gode ni ne naka Jafar Ibrahim ka huta lafiya